A cikin wannan bidiyo za ku ga mabiya wani addini waɗanda suke bautar azzakarin ɗan adam da ma wasu bayanai muhimmai wanda ba ku san da su ba. Kafin ka fara kallon wannan shiri, danna subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد. Allah ya ce kada ku riƙi alloli guda biyu, kawai abin bauta guda ɗaya ne, wato kar a bauta wa kowa sai Allah. Dai lamarin shari'a abu ne da yake a hannun Allah, kamar yadda Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batar ba shi da mai shiryawa. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul an'am ya ce wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah yake so ya shiryar da shi zai buɗe ƙirjinsa wajen karɓar musulunci. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Amma wanda Allah ya so ya batar da shi zai sanya ƙirjinsa ya zama mai kunci. Zai ji kamar yana hawa sama ne, ma'ana yanda wanda yake hawa sama yake jin kunci, iska babu, yana ƙara sama iska tana ƙare masa, yake jin kunci a cikin ƙirjinsa har sai ya dawo ƙasa. To haka wanda Allah ya nufata da sai ya ƙone a wutar jahannama. Allah bai niyyar ya ɗaukaka shi ya shiga aljanna ba. To ko da ya ji nasiha, ko da ya fara gane gaskiya, to zai rika jin kunci ne a ransa har sai ya koma zuwa ga batansa, wanda shine sanadiyar shigarsa wuta, sannan zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To wannan shine musiba wacce Allah ya jarrabi banu Adama da ita. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, za ku ga masu bautar addinai kala-kala, masu bautar abubuwa kala-kala. Kun ga dai mai bautar ɗan biri, mun ga wanda suke bautar wannan gunki da aka nuna, da waɗanda suke bautar abubuwa kamar irin su shanu, da dai wasu abubuwan waɗanda hankali ma ba zai ɗauka ba. To insha Allahu ta'ala a yau ɗinnan kuma za mu nuna muku waɗanda su kuma babu abin da suke bautawa sai azzakari. Ka ji wani abin kunya, abin takaici, wai azzakari shine abin da suke bautawa. Waɗannan ana samun su a yankin China da Koriya. Kamar yadda kuke gani a nan mutumi ne na azzakarin ɗan adam, suke juya shi da sunan addini, wato azzakari shine abin bauta a wajensu. Wannan kaɗan ne daga cikin jarrabawar da Allah subhanahu wata'ala yake wa wanda ya bijire daga ambatansa, kamar yadda Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Duk wanda ya bijire daga ambatuna, ma'ana ya kaudawa musulunci kai, to yana da rayuwa wacce take mai kunci. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan ranar alkiyama za mu tashe shi a matsayin makaho. Zai rika cewa rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, ya ka tashe ni a matsayin makaho bayan na kasance a duniya ina gani. Allah ya ce kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka ayoyinmu suka zo maka sai ka bijire musu, ka rabu da su, ka ƙi aiki da su. Haka kai ma yau ana sanar da kai za a bakka ya zama kamar an manta da kai. Hakika tun a nan gidan duniya Ubangiji subhanahu wata'ala yana wa masu sabansa uquba. Idan kuka duba wannan ibada da waɗannan mutane suke gumaka, ba komai ya janye musu ba sai kin bauta wa Allah a bisa da shari'a ta sa su. Daina bautar Allah game da bijirewa zuwa ga neman duniya, wannan ce ta sa Allah ya jarrabe su da bautar mafi sharrin halittu, wato dabobi. Kamar yadda Allah ce inna sharrad dawabi inda Allah summul bukum alladhina la yaqilun. To nan gurin gashi suna bautar abin da ba Allah bane. Daga cikinsu akwai mai bautar bera, akwai mai bautar wata, da masu bautar azzakari. Shirka laifi ne mafi muni. Dukkan wata ɓanna da zaka je wa Allah, idan aka duba aikinka ba a tar da shirka ba, ana sa ran Allah ya yafe maka wannan zunubai ka tafi aljanna. Amma kuwa idan aka samu shirka a cikin aikinka, to in kaga ka fito daga wuta, to fir'auna da shedan ma za su fito daga wuta. Lallai ne wanda ya yi mutuwa ba irin ta musulunci ba, ya yi babbar asara. Wannan sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan aƙida islamiyya, idan Allah maɗaukakin sarki ya azurta ka da wayannan abubuwa, to ka gode wa Allah maɗaukakin sarki. Ba ƙaramar baiwa ce
da rahama Allah maɗaukin sarki ya maka ba. Islam, sunna, aƙida da kuɗi ake siya watakila ba za ka samu ba. Akwai waɗanda suka tara kuɗin da yawa, su za su zo su saye gaba ɗaya su ɗura a sito su sa kwaɗo su kulle. To amma abu ne da Allah maɗaukin sarki yake bayarwa. Duk sanda ka samu kanka cikin aiki na addini, gode wa Allah, ita addu'a Allah maɗaukin sarki ya baka iko ka ci gaba da yi, domin idan ka bari aikin ba tsayawa zai yi ba, ko ka daina aikin zai ci gaba. Ita wannan aƙida idan baka riƙe ta ba, babu wata hanya da ake samun tsira a wajen Allah banda ita. Za ku yi mamaki me yasa muka matsa lamba a wajen wa'azi kan aƙida, me yasa muka taka totur muna tafiya 240 mun yi full light ba mu daga kafa akan matsalar da ta shafi aƙida. Wallahi ba neman rigima bane, ba neman cece kuce bane. Dalili shine mun san alkhairin da ke ciki, mun san bala'in da ke cikin shirka. Ba wata hanya da ake bi a samu rahamar Allah banda wannan hanyar. Wallahi da za ka yi ta sallah har ka zama sallau, ka mutu da shirka sai ka tafi jahannama. Da za ka yi ta zikiri har ka zama zakiru, ka mutu da shirka sai ka tafi jahannama. Da za ka ƙara rayuwarka kana azumi, baka taɓa cin abinci da rana ba, ka mutu kana haɗa Allah maɗaukin sarki da wani, wallahi jahannama za ka tafi direct straight forward. Wannan shi ne dalilin da ya sa hau gaban matsa lamba. Shehun malami a doktor wato Uraifi ya kawo wata kissa mai ban sha'awa. An samu wani malami da yake karanta da ɗalibansa aƙida. Littafin da malamin ke karantarwa, malamin shi ya rubuta littafin. Idan aka karanta littafin daga bango aka kai bango, sai malam ya ce a ƙara komawa a maimaita littafin. Ɗalibai suka ji sun haddace littafin za su iya kawo shi da ka. Malam ya sake shigowa ya ce za a ƙara maimaita littafin. Suka ce ala gafarta malam a tsallaka zuwa wani darasi mana. Aƙida kan ai alhamdulillah masha Allah mun fahimce ta, wannan littafin mun gane shi sosai. Malam ya ce Allah muku albarka, za mu samu wani littafi musa a ci gaba da karantawa. Sai ya ci gaba da yi musu darasi. Washe gari da malam ya zo aji sai ya zo ransa a ɓace, har ɗalibai suka ga alamun damuwa a fuskarsa. Suka ce ala gafarta malam me ya faru, mun ganka cikin damuwa. Malam ya ce wani labari ne ya same mu, labarin ya tada mana hankali. An samu wani mai arziki ya gina sabon gida, sai aljanu suke tsorita shi a gidan. Sai wasu suka ba shi shawara ya yanka wa aljanun zakara za su rabu da shi. Sai ya yanka wa aljanun zakara. Ɗalibai suka ce to Allah maɗaukin sarki ya shirye shi. Malam ya ce amma mun aika a bincika domin a tabbatar da gaskiyar wannan magana. Washe gari da malam ya dawo aji, ɗalibai suka ce ala gafarta malam ya labarin da ka ba mu jiya an bincika. Malam ya ce kwarai da gaske an bincika, amma mun samu labarin ashe ba haka yake ba. Ɗalibai suka ce ya labarin yake. Malamin ya ce wannan mai arziki saboda tsabar rashin hankali ashe zine da uwar da ta haihe shi. Malam yana faɗin wannan magana gaba ɗaya ɗalibai suka ɗauka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar yadda kuka yin nan. Kun san me yake faruwa? Sai malam ya daga kai ya kalle su ya ce kun ce kun gane aƙida, ashe ba ku gane aƙida ba. Ya ce abinda wannan mai arziki na ce ya aikata jiya, ya yanka wa aljanu zakara, abinda ya aikata shirka ne. Matukar ya mutu da wannan Allah ya alƙawari ba zai yafe ba sai ya tafi jahannama. Yanzu labarin da na faɗa muku ya yi zina da uwar shi, wannan kaba'ira ne ba shirka bane. In Allah ya ga dama ko bai istighfari ba yana iya gafarta mashi ya kai shi aljanna. Ya ce babban laifi kun ɗauke shi ƙarami, ƙaramin laifi kun ɗauke shi babba, kuma kun ce kun gane aƙida, ba abin da kuka gane a ɗauko littafi a fara daga fejuwar. A takbir. Ana maganan fara bada gudunmawa Malam Abubakar Giro sai ya ce shine cin lanca da talakawa ga naira 2000 fi sabilillah. Kowa ya shirya sai ya bada gudunmawa kamin ya tashi da wannan wurin. Kudin karyawarka na safe in Allah da zaka bar a gina masallaci da makaranta, Allah zai rike ka. Wato wannan shi zai nuna muku bala'i da ke cikin shirka. Alaramma
shi yasa a cikin alkur'ani mai girma a cikin suratul an'am Allah maɗaukin sarki sai ya fara da kirga mana annabawa guda ɗaya har guda 18. Allah ya ce wa'annan annabawa guda 18 idan suka yi wa Allah shirka ba ruwan Allah da annabawa ne, duk aikin da suka yi a duniya Allah sai ya ruguza shi gaba ɗaya. sai Qur'ani ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Mun samu annabi daya. Narfa'u darajati man nasha. Inna rabbaka hakimun alim. Akwai saura. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Allah maɗaukin sarki bayan ya kirga wa'annan annabawa guda 18 sai Allah maɗaukin sarki ya ce walau ashraku, da wa'annan annabawa za su yi wa Allah shirka la habita anhum ma kanu ya'malun, da Allah maɗaukin sarki ya ruguza aikin da suka taɓa yi wa Allah gaba ɗaya, da Allah ya ruguza shi. Annabawan Allah idan suka yi wa Allah shirka Allah ba zai basu ba zai ruguza aikinsu. Me kake tsammanin ni da kai idan muka yi wa Allah shirka me sakamakon mu a wajen Allah? Ya ku bayin Allah, ba domin albarkar da'awa ta wannan kungiya ba da ba a san halin da Najeriya take ciki ba a halin yanzu. A da lokacin da muke karanta littattafan da 'yan bid'a suke rubutawa a cikin harshen Larabci, sai abin ya zame wa mutane kamar dodorido. Daga baya da Allah ya tashi tona asirin, yanzu ba a sati guda sai sabuwar waka ta shirka ta fito cikin al'umma. Yanzu ba da dadewa ba wata sabuwar ta sake fitowa. Shi mai wakar wanda yake badawa wai abin da yake cewa ni dai barhama nake so, wannan shi ne bada anshin wakar. Amma abin da zai baka mamaki daga farkon ayar wakar gaba ɗaya ta har zuwa ƙarshen ta shirka ce. Kun san me yake cewa ni dai barhama nake bautawa dan shi ya halittan. Alhamdulillah, don haka muna wa Allah godiya bisa ni'imar addinin musulunci da sunna. Idan wannan bidiyon ya burge ka, don na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.